kallon mu barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin dandalin mawaka. Shirin dandalin mawaka wanda hukumar gidan talabijin musamman ta ware rana lokaci don ta nishantar da kuwa kuma ta ji daga bakin mawaka. Hada yake yau shirin namu ya yi babban kamu, ya kama muku wani haziki fasihi wanda ba sai na cika ku da surutu kuma ba zan faɗa muku sunan shi sai dai ku ga mu tare da shi ya. A yau shirin ne gadan-gadar za mu shiga a cikin shirin Sundu. Alhaji Kabiru, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To kamar da yadda kuka sani a cikin shirin muna tambayar su abubuwa daban-daban. A yau ma za mu ji takaitaccen bayani daga bakin shi wannan da kuka ga mutane da shi ya hadda yake na san da ganin shi ma kun san waye shi, hadda yake kuna jin waƙoƙin shi kuma kuna ganin bidiyo da ɗin shi, amma dai yau kuma za ku ji bayani daga bakin shi. Alhaji Kabiru, masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinka. To, masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai kamar yadda masu kallo suka sani ko in ce jama'a, sunana Kabiru Muhammad Birnin Magaji mai waka. Mawakin APC jihar Zamfara da ma Najeriya baki daya. Alhamdulillahi na kasance zan samu kamar shekara 10 zuwa 11 yanzu ina harkar waka. Lalle insha Allah. To idan kafin mu tsunduma cikin shirin, hada yake na ga jiya ba yau ba ne, don wanda ɗauki shekara 11 zuwa sama ma yana wannan sana'a, kaga ba za a ce mai yau ba jiya ba ne. Gaskiya ne. To na san masu kallo za su so san takaitaccen tarihi kafin a tsunduma cikin wannan sana'a, ma'ana kamar daga bakin lokacin da aka taso tun ana kurciya. To na san masu kallo za su so su ji wannan takaitaccen tarihin naka. To alhamdulillah, na kasance dai ni haifafen ɗan Birnin Magaji local government. A nan na tashi, a nan na yi wayo na, a nan na yi karatu na islamiyya a makarantar wani malami na Balan Nagora, Allah ya ji kanshi. Kuma na yi firamare a model primary school a Birnin Magaji, kuma na yi secondary dita a GSS Birnin Magaji a nan cikin garin Birnin Magaji, wanda da nan ne kuma na zo mahaifana suna zama a Abuja. Kuma na je da bayan na gada secondary na zauna wajensu dan lokaci, daga nan kuma na dawo a gida Birnin Magaji inda na je College of Agric Bakura CAS kenan. Na yi karatu na diploma in animal health science production, wanda daga nan ne ina ganin ina ma makarantar ne inda sai na fara sha'awar irin waɗannan 'yan hulɗoɗi, ban ma tare da na ƙare ba. Ganin dai irin yadda wasu mawaka suka girma suka yi suna, abin na ta burge ni, yana bani ina tunanin ma ta ma zan fara. To daga nan ne ma kawai dana dan jarabawa kamar wasa, sai gashi abubuwa suna tafiya dai har Allah ya sa na zo na inda nake yanzu, na tsinci kaina da cikin jerin mawakan da ake saurare. Alhaji Kabiru, na san ka wasu mawaka irin kamar za ka ga akwai wanda 'yan gado ne, wasu kuma abin ka ba su sha'awa suka tsunduma ciki. To kai waka gado ce gare ka, kuku dai kawai dai ta burge ka ne kaga cewa to bari ka fara ka gani tana akwai wata gudunmawa da kake iya bayawa a cikin waka? A gaskiya waka ba gadonta ne ba, ni ta da mana Birnin Magaji ban ma damu da menene harkar waka ba ko wani abu. Kawai dai lokacin da nake karatu na diploma CAS Bakura, to lokacin sai aka yi sa'a da lokacin hada-hada siyasa ce, kuma
na dan sauraron waƙoƙin da ake ta na harkar siyasa, to sai abin ya burge ni. Lokacin na da wata 'yan laptop ya karama din da ake dan samu DVD ana kallo da ita, ya karama ya TV mai dan wanda ake buɗewa kaman laptop haka. To ina da ita, sai ina sa kasusuwa hakan musamman ma na waƙoƙin yan fim din na selection da ake yi, irin San Danja, su Babal Haka, su wani dai in sun kai dan selection din su ina sa in kalla. To tun daga nan ne dai abin na ta burge na harkar waka gaba ɗaya. Kai harkar wakar siyasa tana burge, ina ganin kokarin siyasa suke wannan hikima ya ma suke suna tsara abubuwan su. To har Allah ya sa ne ga cewa ina da sha'awar in fara abin, kuma sai ga cikin ikon Allah ina ta jarabawa. Ban mancewa akwai wakan da na yi copyright ɗinta ta Sani Danja wadda ya hawo cikin wani selection nashi, ita ce na kalla na ɗauka da ita ce ma na fara lokacin Mamuda. Ka san ban daɗe na harkar waka ba, lokacin Mamuda na neman ta zarce din nan, Mamuda Aliyu Shinkafi 2011 kenan. To a lokacin ita ce na jiwa sai na yi Zamfara yau mun ya dace 2 times ta zarce muke so. To ainihi waka soyayya ce ma, sai na jiwa ta haka don tunanin ni ga lokacin ban sai za in kira ita din nawa ba kawai. Amma kin san to bari in dan bi wannan sauya mashi salo, ila idan na soya shi zai bani abin da nake so. To daga nan ne abin kamar wasa na zo na cigaba da rubuta abin haka nan, tun dai ban iya ba sai dai in rubuta na zuba ta zube ga takarda kawai. Wata rana na je an mun samu abin da mun kare semester mun yi hutu, na je Abuja, sai na shiga wata studio, sun ce masu ina son in yi wannan waka. Har na zo suka kwatanta mu suka ce to ai baka rubuto daidai ba, ka game waƙoƙi da sun ce to ai da ma gyara mun zaku, ni ban sani ba, na dai iya kokari na ne. Cikin ikon Allah suka gyara min, na zo na rera wakan nan, sai na ga abin ya burge ni. Gashi an yi kiɗi kuma an koya mini na hau lafiya lau. Da abin ya burge ni sai ga to kenan. Sai na zo kuma a wani kani na zai aure, ana ce mishi Kabiru, shi ma da cikin family mu ne, sai na mai waka aure. Sai na ga to kenan dai abin nan zan iya. Daga nan ne fa sai na ci gaba da yi. Na san ka taɓo ma masoya waka wa'anda suke biyar ka, na san wasu sun manta wasu ba su manta ba. Kamar zan mido da kai baya, ita wannan wakar da ka fara yi ta Mamuda, misali na san wasu dan manta ta, to a baya yanzu ta yaya za a ka tayan musu da betin farko wanda za su iya ganewa, za su tuna da cewa tun da wasu kila suna sauraron wakar, kila ba su san kai yi ta ba, sun je saurari ta ne kuma suna biyarta kuma suna jinta. To amma yanzu idan ka dan rera musu kamar betin farko, za ka dawo musu da tunaninsu da kwakwalwarsu, wanda na san da cewa za su ci mamakin cewa dama kai wannan wakar. To abin da ya sa mutane gaskiya ina ganin hankalin su ba zai so kan waka ba, don ga lokacin ni karamin mawaki ne, kuma ga al'adar waka idan kana karamin mawaki ba a fe kula kan waka balle a saurare ta a fahimci menene ita. Yanzu yakan yi ma idan da zan rera wakan wani shi kawai yanzu ne zai ji ta, tun ga lokacin bai ji ta, tun da ko ga lokacin kaga akwai manyan mawaka irin su Yahuza Shinkafi, Sani Mai Dan Giwa, Kabiru Classic da sauransu dai, kusan su ne suke cikin lokacin su wannan lokaci. Saboda haka amma akwai waƙoƙi na daga baya wa'anda na yi, wa'anda kamar irin Goron Sallah, waƙar honorable Salisu Isa Dangulbi, tafi dan Dangulbi. To kaga ita waka ce ta zama ta fice duniya gaba ɗaya, musamman ma mutane sun fi yawan kira na kanta, wanda suna kiran da cewa su ita suka sani matsayin bakan da miyata ba wata waka ba. Saboda koyaushe mutane suka kira ni kokarin ma ya za a yi, ko da suna da wakan a waya, amma ya za su ji ta daga baki na rera musu. Allah sarki.